Alhamdulillah an yi sulhu tsakanin gwamnan jihar Kano da kuma Sheikh Malam Aminu Daurawa. Kuma Sheikh Malam Aminu Daurawa zai koma kan mukamin shi na Hizba kamar yadda Dr. Mujahid Aminuddin babban mataimakin kwamandan Hizba na Kano baki ɗaya shaidawa gidan jarida bara ku ji kaɗan daga ciki. Ka ga muke ya shiga amma yanzu alhamdulillah abubuwa kwanan nan za a ji albashi mai daɗi inda za ga an haɗu tare ana tafiya tare yadda za a ci gaba da Kano gaba yadda za a ci gaba da addini gaba yadda za a ci gaba da operation kawai da badala Allah ya saka da alkhairi. Yanzu wannan yana nufin cewa kenan Malam Aminu Daura zai dawo shugabancin hukumar Hizba? Da izinin Ubangiji. An yi sulhu ne haka ko dai ana dai kan kokarin yin sulhu ne? Ana kan kokari amma akwai kasan duk abin da ake komai akwai parameters. Tuwanci idan ka ga parameters za ka iya jumping concluding. To ina gaya muku da izinin Ubangiji za a ji bishara mai daɗi wanda za ta faranta kowa rai. Mafaka mai dauka ji alamu ake gani da cewa Sheikh Daurawa zai dawo kan wannan mukami na shugaban kwamandan Hizba. Ma'ana har yanzu bai bude bakinsa ya ce zai koma kan mukamin ba. Amma ba abin tambaya anan shine shin wani irin shawara za ku ba Sheikh Malam Aminu Daurawa kan wannan mukami na shi na kwamandan Hizba? Allah ya samu dace.